Sunana Maryam Abdullahi Dambam, ɗaliba daga makarantar Maryam Abacha American University of Niger, Faculty of Law. Da farko dai ina so in fara miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan lokaci, followed by the president founder of Maryam Abacha American University Niger. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna, amin. Abin da zan iya cewa akan wannan babban abin da aka min shine muhimmiyar godiya ga president da iyayena da suka bani tarbiyya da malamaina da suka bani ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi. Shawara da zan iya ba wa ɗalibai shine su mai da hankali a karatunsu, kuma ba wai karatun kawai ba, su zama masu tarbiyya da ladabi, din biyayya ba ƙaramin abu bane ba. Kai kuma da gidan wa'adar Profesa Adamu Dan Abubakar Sadiku kai nisa. Farfesa Adamu Bahaushe ɗan Najeriya Musa Farfesa Adamu ɗan Kano kuma gwarza take mahaifarsa.